Sarauniya TV, tashar al'umma. Ga wadda zuciyata take so, a sanadin da nake ta fama. Na fita kalamin kauna daga zuci zuwa harshe na, ina son ki sosai sosai sosai. Da son ka ko ina za na je ni, ki mini yadda na yi miki kewa. kai na fi so kishiya ba, ta rairaya ka ban fara yi ba. Rayuwa ta in ba da kai ba, ba za ta ɗore ba ko ban faɗa ba. Ya zan ji daɗi ban ganni dabu da kai ba, ka bani na baka ba mu kayyade ba. Sarauniya TV, tashar al'umma.